Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa. A gurguje ‘yan uwa, wannan wani saƙo ne nake so in aika shi zuwa ga ‘yan uwa na musulmi wa’inda suke iya fahimtar manufarmu, suke iya fahimtar abin da muka sa a gaba. Na tashi da damuwa gaskiya da baƙin ciki yau, saboda ba mu gama kukan wancan matsalar da muke fama da ita ba, ko mu ce ana kukan targaɗe sai ga wato ainihin karaya zo, ko mu ce dama ce dukkanin su karaya ne, ana kukan karaya sai ga wata karayan ta sake faruwa. A wani abu ya faru wanda ya tada mu da hankali matuƙa, amma da faruwansa a farko ban yi niyyar magana ba, amma tunda abin ya shafi janibin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda duk duniya babu kamansa, ala kulli fannin faddalallahu fannahu, wanda abin ya hada da addininmu, wanda duk duniya babu wani addini mai tsarki irin addinin musulunci, shine abin da ya faru da wannan yar wasa kwaikwayo Rahama Sadau. Ina so wannan saƙo da farko dai duk wanda ya san yana da alaka da Rahama Sadau, wanda ya san saƙon nan zai iya isa zuwa gare ta, don girman Allah ya yi aikin addini kuma ya yi aikin ladan da zai isar da wannan saƙon zuwa ga Rahama Sadau. Kowa da ya san ni ba wanda ya sai hana ni magana, kuma kowa ya san ni ba na barin sai ta kwana, kuma kowa ya san ni ban damu da zagi da aibanta ba, ko da zargin mai zargi. In ka ga dama ka ce shuhura nake nema, kamar yadda wasu ka saba faɗa, in ka ga dama ka ce kuɗi nake nema, duk ya rage naka. Amma muna yi ne in dai za mu iya kare addininmu kuma da kuma mutuncin manzon Allah, wallahi la nakhsha fi izhari dini Muhammadin liqawlati qalin ta tasih kanatu. Saboda haka wannan saƙo ina magana zuwa ga Rahama Sadau, duk da kasancewan ta fito ta bayyana nadamar ta game da bada kofa da ta yi aka aibanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda dalilin shigan banza da ta yi, to kun ga abin da muke gaya muku yanzu. Gashi abin tun yana taɓa ku, ana zagin ku a matsayin ku na ‘ya’yan musulmai, ana jifan ku da cewa ai gashi ma musuluncin naku ga yadda yake. Yanzu abin ya fara wuce kanku, ya fara zuwa ga kan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka wani sai ce ai shiru, bai kamata kai magana ba, in kai magana neman suna kake, in kai magana neman kuɗi kake, in kai kaza ta da hankalin mutane kake so ka yi, ka bar kowa ya zauna yadda ya kamata, abin da ya ga dama. Bayan Annabi ya gaya mana cikin hadisi, wanda ba za mu bi maganar ka ba, ba za mu bi korafinka ba, abin da Annabi ya gaya mana shi za mu bi. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi zalika adhafu al-iman. Annabi ya ce duk wanda ya ga mummunan abu ya kawar da shi da hannunsa, idan ba zai iya ba ya yi amfani da harshensa, ma'ana ya faɗa ko za a ɗauka, idan haka ma ya gagara fa bi qalbihi, ya bar shi cikin zuciyarsa ya kyamaci abin. Amma mu muna da bakin magana, mu ba wanda ya sai hana magana. Saboda haka wannan nasiha ce zuwa ga Rahama Sadau. Akwai wanda ya kira ni, babban mutum ne da safen nan ya kira ni, a jiya da ya kira ni, yana kokarin ya ce zai maka Rahama Sadau a kotu, wanda da zan kira sunan shi galibi wasu sun san shi, zai maka Rahama Sadau a kotu saboda abin da ta yi. To wallahi alam na gaya mishi da ya dakata saboda fita bayyana nadamar ta da ta yi, amma zan fito ni zan yi bidiyo bisa nasiha. Amma duk da haka dai ya ce dai zai iya abin da zai yi. To a taƙaice dai ni ɓangare na abin da nake so in san nasiha ne zuwa ga Rahama Sadau. Rahama Sadau ki san cewa ke musulma ce, kuma har yanzu babu wanda zai cire wannan kalma ta sunan musulunci a kanki, saboda bai ga kina aikata kafirci ba. Ya iyaka abin da ya bayyana mana sabon Allah ce wanda kike yi, wanda Allah ya hana shigan banza, fitan tsiraici, wanda Allah ya ce wala tabarrujna tabarrujal jahiliyyatil ula wa aqimis salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Kar ku yi fita irin ta jahiliyya. Yau abinda Annabi ya hana kishi kike yi, wanda yasa da abin aka yi amfani aka cip fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har wannan kafiri zai iya bude baki ya ce wai da Annabi zai dawo duniya zai ga abinda kike yi ya bulge shi.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma tsariya zaki da wannan babban zunubi da kika daukan makanki. Kin yi nadama, wannan abu ne mai kyau. Kin yi kuskure, kin tabbatar da kin yadda kin yi kuskure abu ne mai kyau. Amma annadamu ala ma fata wa niyya Allah ya ude ila dhanbi. Dole ki niyyanci ba zaki sake koma ma abin da kika aikata ba. Fitan tsaraici ba naki bane. Shiga da kike na shigan tsaraici a matsayin ki na musulma ba naki bane. Kin ce kin ji zafin abin da kafirin nan yayi na cin mutuncin manzo Allah saboda ki. To abin da zai tabbatar mana da kin ji haushi shine abin da kika yi ya jawo cin mutuncin manzon Allah. To ki ce ki daina, ki daina, ki daina. Domin walau kunta sadiqan fi hubbihi la fatahu innal muhibba lil muhibbi mudhi'u. Da ce da gaske ne kina son manzo Allah ko waɗanda suke irin waɗannan abubuwan suna son manzo Allah da za su masa biyayya saboda duk wanda kake so kakan mishi da'a ne. Saboda haka jama'a wallahi billahi alazim la ilaha illa huwa in dai ba za mu canza halan mu kan abin da muke yi ba wallahi so mun muka fara gane kan aiban ta addinin mu da kuma manzon mu abin da ya rage na mu duniya ta cika da kin manzon Allah ta cika da adawa da manzon Allah an dirfafo mu an sa mu a gaba saboda manzon Allah to babu abin da ya rage kan musulmai illa su fito da kyawawan wanda bai umman manzon Allah su bayyana ma duniya shine mafitan mu shine zai rika ƙaryata maƙiyan mu kan abin da suke zargin musulunci da kuma annabin mu da shi amma ana can ana zagin manzo Allah ba magama hucewa kan abin da aka yi ba ki zo kuma ki shiga irin ta yahudu ki kuma ba madaman yahudawan ko wannan ma bai ishe su ba su zagi manzo Allah wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ina waɗanda suke da irin halinta ina waɗanda suke da irin wannan ɗabi'ur nata wannan bai ishe ku aya ba yanzu za ku ci gaba da bari a ringa zagin manzon Allah wannan fa wanda ya fito kenan fa nashi Allah kadai ya san abin da ake a gefe kanku saboda irin halin da kuke da shi kun ce neman kuɗi kuke kun ce ba da tarbiyya kuke yanzu wannan tarbiyyan kenan shine abin da ya jawo mana yanzu tarbiyyan kenan yanzu saboda Allah saboda Allah saboda ka rahama sadau ba za mu kausa sa harshe akan ki ba amma wallahi akwai dama wanda a daman Allah ya ba mu kowa wannan damar ita ce rayuwarsa kuma a kowane irin lokaci damar nan zai iya kubucewa kuma a nan duniya ne ake gyarawa amma billahi lazi in ka bari ka je lahira wallahi ba fa sauran gyara saboda haka wannan nasiha ce sannan wanda suke amfani da hotunan ta suna yada da sunan nasiha wannan ba nasiha bace ko da sunan aibanta da yawa zaka iya aibanta mutun yayi laifi kuma kai ka feshi laifi me yasa saboda aibantawar da waye waye ba tare da tunanin cewa ya kamata duka mu gyara bane wannan za ga ma yana aibanta ta da kanwan shi a gida irin shigan take yi wani yana zagin ta yana tsini mu tare da kanwan shi a gida ban baza take Allah shi Allah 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 shi kyauta to duka wannan abu ne wanda ya kamata kowa ya duba nashi ya gyara ya da hotunan da ake addina amma nasiha ne ita akwai dama har yanzu akan ki baiwa Allah kar neman kudi da neman abin duniya yasa ki gigice ki fita hayyacin ki ki ba ma mutane dama a ringa zagin addinin musulunci wannan abu ne wanda ya kamata a ji tsoron Allah akai nasiha ce kuma gaskiya na faɗa ya rage ka fassara ni duk yadda kake so ka fassara ni ya rage duk abin da kake so ka dauka ka dora akai na ka dora amma nan ba shi zai sa mu daina faɗan abin da ya kamata ba akan abin da ya shafi addinin mu da rayuwar mu saboda haka wannan shine nasihar idan an dauka ya amfani in ba dauka ba Allah ka gani ka sheda mun wato ainihin sauki hakiki